Labaran safiyar Asabar 13 ga watan biyar shekara ta 2023 wanda ya daidai da 23 ga watan Shawwal shekara ta 1444 bayan hijirar manzo Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ga cikakkun labaran tare da ni mai karantawa Muhammad Idris mai barkono. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da mai ɗakinsa Hajiya Aisha Buhari sun fara haramar shirin barin mulki. A cikin shirye-shiryen barin mulkin tuni da shugaban ƙasa da iyalansa suka koma Glass House, gidan da aka ware wa kowane shugaban ƙasa mai shirin barin gadon mulki. Babbar kotun tarayya da ke Abuja ta sanya ranar 22 ga watan Jun domin sauraron zargin shugaban rundunar soja, ministan shari'a da kuma wasu mutum uku bisa dalilinsu na raina umarnin kotu. Zababben gwamnan jihar Kano mai jiran gado injiniya Abba Kabir Yusuf ya naɗa ɗaya daga cikin fitattun masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood, wato Abba Al-Mustapha, sakataren kwamitin nishaɗi. Wannan naɗin ya biyo bayan irin gudunmuwar da jarumin ya bayar gabanin zaben da ya gabata. 'Ya'yan ƙungiyar G7 da ake kai ruwa rana da su a jam'iyyar APC kan samun damar rikon shugabancin majalisar wakilan tarayyar ƙasar nan sun yi fatali da buƙatar neman zama da zababben mataimakin shugaban ƙasa mai jiran gado, wato Kashim Shettima. Ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar Labour Party a zaben da ya gabata na shekarar 2023, Peter Obi, ya bayyana cewa ko tantama baya yi sai ya mulki 'yan Najeriya a matsayin shugaban ƙasar. Gwamnan jihar Filato mai barin gado Simon Lalong ya naɗa wasu sarakunan gargajiya a wasu sassa na jihar sati biyu gabanin barinsa ofishin gidan gwamnatin jihar. To duka nan muka kawo ƙarshen takaitattun labaran na safiyar Asabar, sai kuma da yammacin Asabar ɗin inda za ku ji mu ɗauki da wasu sababbin rahotannin. Ni Muhammad Idris mai barkono nake cewa mu huta lafiya.